wane ne gaba, kai ne kace mu roƙe ka ba za ka ki mu ba. Salati bana kai wa maiki shugaba, wannan da saka ni guda bai taɓa yin saɓani ka ba. A sani ya ahali kamar sali marar fargaba, yana na faɗi mace mini in shigo gaba. Ya sidi zaki jagora a farin uba, wallahi sidi ka cika cif na shugaba. Almajirin kare zai yi yabo a shige gaba, karo kaniran bana na san ba a ke maka ba. Wakari da zan yi ko da ba ku tambaye ni ba, wasu sai da fahimci inda yanzu na sa gaba. Bibikon Imam Ali a sahabbai ba za su kai shi ba, tun yana ƙuruciya bai kyale Muhammadu ba. Daraja cikin sahabbai Ali ne a kan gaba. Wazir ashira takal a garabin ko ba ku sani ta ba, to Aliyu yana wajen daga dangin uban da ko ba. Maza Allah na faɗin waje da afar mu wuce gaba, dan Aliyu ya amsa zanibi ka ba sa na huce ka ba. Zabi yi sallah alƙibla ce aka ni gaba, ɗaki na ka'aba shi ne muke sawa gaba. Ɗaukakar ɗaki na ka'aba ba za na rufe ku ba, haihuwar Ali ne ciki dan ba a haifi wannan sa ba. Hikimar haka ne mu gane girman wasu shugaba, duka ayyukan da za a ne Ali ne madobin duba. Na ba'ul azimu ciki na Qur'an Aliyu ne shugaba, da annabi a bayana Ali ne inji shugaba. Lokacin da annabi zai hijirar da bai so ta ba, zai bar Maka a cikin dare Madina ya saka gaba. Ali ne ya kwanta cikin mayafin Nabi uban Zainaba, wani nan nasi man yashir nafsahu ya linne gaba. Daraja cikin sahabbai Ali ne akan gaba. Ali ne ya sai da rai dan ya fanshi manzo shugaba, ko wajen nan na tsaya daraja Aliyu ne kan gaba. Lokacin da mai bara ya zo masallacin shugaba, yana tabar da roƙo ba waye shi ba. Imam Ali yana sallah Allah ya sanya gaba, sai ya kama zoben hannunsa ya cire wasu da shugaba, sai ya bai wa mai barar ruwa Ali bai santa ba. Innama walaikumullah wa rasuluhu Ali shugaba. Na da abin da ko annabi ma ba a ba shi ba, wa yake da tsirriki tamkar ma'aike shugaba. Waye ya aure matar da har a yau ba sani ta ba, sai dai kurum cikin sahabbai Aliyu ne kan gaba. Daraja cikin sahabbai Ali ne a kan gaba. Lokacin da annabi zai hijira zuwa gaba, Ali ne ya ban shirin kaka wajen Hassan Mujtaba, wa minan nasi man yashtari nafsuhu mu wuce gaba. Ibtiga amardatillahi to ai Aliyu ne shugaba. Lokaci ne mu ba hala, na san wasu ba su manta ba, ɗayan Imam Ali maiki ya ɗebo shugaba. Aya su kutum aka sauke jallan marin bai boye ba, ba manhaja ka fi cikin Qur'ani akwai ci gaba. Daraja cikin sahabbai Ali ne akan gaba. Ika cire ma'aiki Ali ne a sahun gaba, yaƙe ne Badar Aliyu bai kyale ko faru ba. Yaƙin Uhudu ku ce mana Ali ne hobin shugaba,
tarihi ya sajjala bai taɓa gudun Mahmudu ba. Uwar mumine na Aisha ta faɗa an kanta ba, ambatan sunan alzikiri ba a ɓoye batin gaba. Imam Aliyu bai taɓa bautar wani rabu ba, bai Allah ya ce kwai ya zauna ya cinye abunsa ba. Ana a Madina dole ilimin ji manzo shugaba, wale wani babu a daraja ba za su kai shi ba. Abdullahi dan Anas shi ma ba a zanar ku ba, an yi masa dana baya akan ilimin Ali shugaba. A hada da nashi shin wanne ne za ya zamo gaba, sai ce ilimin alkoki ne ina ne bani kai shi ba. Daraja cikin sahabbai Ali ne akan gaba. Da akwai wani hadisi shi ma ba za na rufe ku ba, manzon Allah na abatu akan matsayin Ali shugaba. Da a ce da annabi bayana ba zai wuce Ali ba, ko ana da aina tsaya girman daraja Ali ne gaba. Lokacin da Amuru ya je zagi gaban shugaba, ba za ya kara da ni na rantse ba za ya kwana ba. Sahabbai suna gani amma an rasa wa zai gaba, Ali sai ya yunkura maiki ya ce ka ja kai gaba. Daraja cikin sahabbai Ali ne akan gaba. Na Aliyu ya zabura yana takabir gaban shugaba, maiki ya mai rawani ya bai takwabi Ali yayi gaba. Yana masa addu'a yana Allah ya tsare gaba, gafarcin duniya a yau Ali shi ka tisa gaba. Lamarin yakin Khaibar ruwayoyi ba sa irgu ba, wadda sun ka dinga batu akan maula Ali shugaba. Abdullahi bin Laila cikin Qur'an shafin gaba, yace ta nuna a yau Aliyu ne ya zama shugaba. Daraja cikin sahabbai Ali ne akan gaba. Dana hajjin ban kwana maiki yace Ali shugaba, Allah ne yace na faɗa ba wai dan bakanta wannan ku ba. Ya ayyuhar rasulu balligh mu je zuwa gaba, Ali shi ne khalifa na ban furta ku kama wannan safa. Sha takwas ga Zulhajji aka yi naɗin Ali shugaba, a gari fa na aljufa madar gajir ba ta ɓoye ba. Malamai sun yi basi ga wasu kaɗan a baitin gaba, sun ce Ali ne aka ce abe ba furta wannan safa. Daraja cikin sahabbai Ali ne akan gaba. Ibni Sabbagal Maliki ya faɗa Ali shugaba, shafi na 24 anan ya faɗi Ali ne gaba. Ga Suyudi ma ya ce cikin lamarin ba a bar shi ba, cikin Dorel Mansur ya nuna Ali wasu shugaba. Daraja cikin sahabbai Ali ne akan gaba. An ce la in shakartum la zidannakum aka kattaba, mun goda rabbana ba mu zo cikin makiyansa ba. La fata illa Ali wala saifu in ba ta shi ba, Muhammad bala afuwa kadime ka zagzake shugaba.